Mu magana ta mana ta rushe da kake ka je ka shiga fim ɗin Hausa. To ban baka labari. Ina jin ka. To ni batun fim ma ai abin gada ne. Aina, ta wani bangare? Kakanmu ma jaruma ce. Haba da Allah. Wallahi jaruma ce. Tsohuwa dai. Kai kaga ta yi Harry Potter, ta yi kucu-kucu, ta yi babban yarinya, ta yi babban zaure. To kaga fina-finai da dama. Allah sarki kama da ni babban zaure. Wallahi. Baka yadda ba kenan. A tuba dole in yadda ba abokina. To ai da tana budurwa beautiful ce. Kai. Wallahi beautiful. Wonderful chocolate ke. Wallahi. Da daga kana fashewa. Sai ba. Wallahi Allah. Na lillahi kace beautiful ce. Wallahi. To na fim ta da ita. Ko ba ta fim ba? Ita nata wanda ta yi directing. Wani ne wanda ta saka saurayin nata a fazango. Ban zango. Shi ne fita a saurayinta. Shi jarumin da nake ji ana faɗa. Amma fa lokacin tun ka gani bai fiki ba wani ba. Ai, to ai ya kuma producing. Yanzu ko? Allah sarki ya dai matsalar baya tsayi kamata. Ka san ni din kamar tayar da su haka ne. Idan ka ji matattarar yan wasan Hausa na zuru da ake faɗa. Ka tambaya ina Hausa, na ji Hausa TV nan. Kana tambaya za a nuna ma inda masu ki gaba ɗaya an nuna ma matattarar su. Allahu akbar. To Allah sa ma fadan ke su ne. Kai da Allah. Yanzu abu ya bunƙasa na gaya ma harkoki kala-kala. To in takaice ma yanzu haka. Ko yasa in ya tusa zaka ji ta ce sai ba. A nan din? Kuɗi sun yi kuɗi kenan. Karkaram yanzu ne abin da ke so in gaya ma. Duk a cikin abin nan da muke targeting za mu same ni na riga na samu na. An kama wannan kazar kuwa. Wadda baka labari? Na so a tura ita Allah bai yi ba. Wallahi kazan nan dai ni da ina ga sai da naje na jira mun sannan aka bar labarin abin ma da ta haddasa aka ba kamun ba. Ne ta haddasa abin labari. Ita wannan kaza dai. Ta kaice ma wannan kaza dai. Yar iskar kaza ce ban taɓa ganin kaza a duniya kamar wannan ba. Ni ban taɓa jin karuwa. To ko a dakin kurka je baka samu kaza kamar wannan. Ba da wakin tofa ba. To nan ga ma kazan nan tun tana karama ashe ta yaron zafi. Ina ji. Saratu suka samu ta Saratu. Kaza ta sha ruwan zafi. In ta kaice ma yanzu da ta fara girma haka take cin ganshin zafin nan. Duk wanda ta yi da fankwai take. Subhanallah. Dafaffen kwai shi za ta yi na ce to tun da haka ne abin ta bari ta gaskiya har ga Allah kai kungurmin makaryaci da ma haka ka ce min sanda muka ci garin kwakin nan wannan ba ruwa ba komai ka san ciki akwai dimi ne da iya ka san an ce ciki yanda ka san hita haka yake har yanda ka san hita kaga sanda muka ci kwakin nan da ni da kai nan kai fa shaida ne fa muna shiga ban daki a tare muka ga masan ta tuka muka ringa kashi a ƙasa sai ga teba tana ta faɗowa ni ban bari ta yi ba har da miya ban ga ta yi gaba ban bari ta yi gaba ta tarka ta nan a gefe ni ce dan gano al'umma saboda kasu ka san da ban irin malmalan madambe ta haka teba take ina shugaban kasar Turkiya ka gane shi mai sa alwaru murata to shi ko zan dina ne Allah gafara ta kaga ya fa makaryaci ne ba magana wannan da Allah ƙarya kake kai ba ƙarya kai mun ba da ba dike nan gidan mu ne dai ko oke gori haka mun na ma jira kake a kawo ina godi a kawo ku to an fasa ce kake kawo ku nan ta Allah ba mu alheri ni na yi nan talakan kauye kawai mutum ya zo wani damiyan da karya an za ka yanka kwan bari ma na naɗa tabar mu kan ma wani ya zo ya kara mun wani waye